mama ya kici ya ki cinyewa, yau ta kwanta gobe yau lafiya gobe ba lafiya, haka take ta fama. Yarin ta dake ta ce maman ta yi allura da dai jikinta warware gaba ɗaya ta mata huta. Maman ta ce sam ita dai ba ta son allura, ta ce to su je asibiti. Maman ta ce ai zuwa asibiti shine ma babba, in ta je asibiti yanzu ta sha magani bai aiki ba, dole allura za mata, ita fa ba za ta je ba. Yanzu suna saduwa da mai gidan jefi jefi, da mai gidan yarta kenan jefi jefi, tun da yanzu ba isasshen lafiya ne da ita sosai ba. Lokacin da ta dan ji karfi shi kuma yanzu shi kullun yake so su sadu, amma abin baya yiwuwa. Sai lokacin da ta dan ji sauki sai ta dan bashi hankalinta da lokacinta. Amma ita yanzu hankalinta ya fara fita, abun da take nema ta samu, dama kawai kamar jaraba ne. Amma yanzu da rashin lafiyan abun ya dan fara fita a kanta haka, shine yanzu kuma abun yake shine yake son su rika saduwa kullum yanzu ba ita bane. An ci gaba da haka, mama na ta rashin lafiya, abun ya biya dame shi. Sai matar shi take ce mata su je asibiti mama ta ki. Wata ran yarinyan bata nan, maman ta har ta fara shakka fa kai ta fara gane rashin lafiyar nan ba, ta fara ji kamar lolayi kamar yaya. Ta ce gaskiya bari ta je ta yi gwaji a bayan ido yar ta kenan. Ta ga wa yaro, ta ce za ta je asibiti ta duba me ke damunta. Yanzu a lokacin ne ta tara shakka wata ke da ko ciki ne kuma kamancin haka a tattare da ita. Ta ga ciwon ya ki tafiya kuma ta aifu yara ai da yawa, amma dai wannan din bata gane ba. Sai ta je asibiti aka ja ka gwada malaria da typhoid. Akwai dan malaria da amma ba shi ne asalin abin da yake damunta ba. A karshe dai mama ta gano cewa juna biyu ne da ita, ciki surkin mata. Da ta ji ciki abun ya bata mamaki, zuciyarta ya tsinke, mata kan ta fara kuka. Aka ce yaya me ya faru? Ta ce wallahi ta wata 6 ba ta ganin wata, ba ta bin wata, ba ta san me ya faru ya aka yi ta ciki ba. Sai suke ce mata ai bata tsufar haka ba, mutane yanzu har shekara 50 ma suna haihuwa, bare da tana 40 da ai ba abun mamaki bane. Yana iya yiwuwa lokacin da bata bi watan nan ba wai ya tafi gaba ɗaya bane. Ita cewa take da ta yi wata 6 bata ga wata ba, wai take ta sabanta daina bin wata gaba ɗaya ne, shi sa ma bata damu ba, bata kula da kanta ba, ta ci gaba da abun da take yi. A lokacin ne sai hankalinta ya dawo cewa me take all this while da surkinta. A lokacin ne hankalinta ya dawo jikinta, ta zanna ta kuka asibiti, ta da gida kamar wanda aka ruwa mara duka. Yana ganin ta, to yarta ma bata san ta je asibiti ba, yana ganin ta ya ce yaya. Sai ta ce mishi gashi fa abin da yake damunta. Ta gano cewa juna biyu ne. Yayi ta salati, ya ce juna biyu, ya ce babba da ita ba za ta san da za ta kiyaye ba, tana mama a ce ta juna, za ta yadda ta yi ciki. Ta ce bata gane tana mama ta shi ya kula ne. Suka fara ya sai ke ce mata to ya za ta yi. Sai take ce shi ya za mu ko ya zan yi, ce mata ya za ta yi dai, ai shi dai nan a kare shi mu ya haɗa shi da wannan a ya dai za ta yi. Ta ce azance za ta yi bai taso ba, ya dai za su. Suka fara ba junan su laifi, suka fara kai ne ai ka sa, ni ne kai wannan ne ta sa. Ya ce wannan fa duk ba mafita bane, yanzu ya za a yi. Maman ta ce ai ba wani zance mafita, sai dai kawai a cire cikin nan. Ya ce shi kuma gaskiya bari ya ce mata ta bar cikin nan ba, amma shi a zuriyansu ba su cire ciki. In ka cire ciki wallahi ba za ka rayu ba. Ta je ta tambaya zuriyansu, ya gaya mata ai ta san yan uwansa, ta je ta yi bincike ta ji ba a cire musu ciki. Ta ce bata gane ba a cire musu ciki ba, to ya za ta yi cikin aihuwa za ta yi. Ya ce bai sani ba dai, amma wallahi ba a cire musu ciki. Hankalinsu gaba da tashi yanzu. Take ce shigo mafi sayar da za a yi, ita za ta cire cikin nan. Shi kuma ya ce wallahi bari yadda ta cire cikin nan abu zai same ta, abun ya koma kansa ba, ni shi karan kanshi ya san abun zai shafe shi. Suka ta tunani ya za su yi, suka rasa. Ta je ta kwanta dai don har yanzu ba ta jin isasshen lafiya. Yarta da dawo ta ganta haka ta ce kai abun yayi yawa yanzu kan gaskiya dole za ta nemi yadda za ta nema mamanta magani. Ba ta san maman ta je asibiti yanzu ta gano me ke damunta ba. Sai ta zo take hira da mai gidanta, take ce kai kaga mama fa ba lafiya, kullum yau ta kwanta gobe ta tashi, mu je asibiti kuma take ta yi allura take. Yanzu abin da zai yi, akwai wata kawata zan kira ta, nurse ce tana aikin asibiti, zan kira ta to ta ɗebi jinin mama a je a yi gwaji a san ko malaria ya yake ya shige ta sosai ne ko typhoid ne, sai a nema mata magani in ya zo. Yana ji za ta kira matan shi, sai ta kira kawata take, zuciyar shi ya tsinke. sai ce mama ta ce ka ai ta babba ne, ta ce ki za ta je asibiti ko ba ta so kan ki bar ta mana, za ki tilasta ta. Ta ce a dole za ta
za ta nema mafita, in baka buga yau ta kwanta gobe ta tashi, yau ta kwanta, ai ba daɗi. Shi dai yayi discourage nata, ta ce babu, dole za ta kira kawar. Sai ce to ba damuwa, amma shi dai ga kamar mama ba yaro bane da za a tilasta ta sata abin da ba ta so ta yi. Sun gama magana haka, wace gari ta tafi shago. To ba wai kawar tana kusa kusa da su aka bane, ta ce za ta kira ta ita ta ɗibi jinin maman. Ta tafi shago, tana tafiya, maman ma tana kwanci ranar ba ta da lafiya. A take kira maman ya ce mata fa akwai matsala, gashi fa abin da matar shi ta faɗa, kar ta taɓa yadda ma yar shi in kawar matansa ɗin ta ɗibi jinin ta je a yi gwaji, sun da sun gano me ke damunta, ciki ne da ita. Ta ce to yanzu ma ya za su da ciki. Ya ce yanzu iya mafitan shi ne tunda mai gidanta na nan da sauran karfinta, ta ɗibi nata nata kawai, ta koma gidanta ta sayar da za ta yi ta makalawa mai gidanta wannan cikin, don shi kan gaskiya bai yadda da a cire ba, don ta cire komai zai iya faruwa. Ta ce ya za ta makala mai gidanta cikin. Ya ce wallahi iya mafita kenan, ba yadda za su yi. Ta ce ciki yanzu bata ma san ko wata nawa bane, yanzu sun yi wata ɗaya, suna ana kusan wata biyu. In ta ja ka fara kirge ta abun zai zama haka. Ya ce shi dai wannan duk bai sani ba, amma abun da mafi sauki kawai ta tashi ta ce za ta fi gida. Ya ce kai in yi kama ma ta tashi ta ce mata ko gobe ko jibi za ta fi, shi zai bata kuɗi, duk wani abun da take nema in ya so ta je ta saya, ta wuce gida kawai ta ba mai gidanta wannan cikin. Nan take maman ita ta yarda da wannan shawarar, duba ta so ba dai, amma ta ce ba mafita, tana tsoron kar ta mutu kuma ba za ta yi barin cikin surkinta ba. Ta koma ɗaki sai ta kira yarta fa, ta ce gaskiya fa tana da uzuri fa a gida, tana gafa gobe ko jibi za ta tashi. Yaron ta ce me ya faru haka mama, ana zaman lafiya lafiya ki tashi ki tafi, ke da ma baki jin daɗi. Ta ce a dole za ta tafi. Sai ta ce amma wannan ba maganan waya bane, ki bari in na dawo za mu yi magana. Ta ce wallahi gobe ina son tafi. Ta ce har kina wallahi? Ta ce a wallahi mama bara ki tafi. Ta ce to in kika ha maman ta ce to in kika nan tafiya ko a bayan idon ki zan tafi, don wallahi ina da uzuri, dole in tafi da sauri. Maryam bata san mene maman take sauri, dalilin da yasa za ta sauri ta kowa. Maman ta yarin ta ce amma ba sai kin tafi a bayan idona ba, za mu shirya ki tafi yadda ya kamata, amma ki jira ni na dawo daga shago sai mu zanna mu yi magana. Maman ta ce to ba damu. Yarin ranar sai ta taso da wuri, ta bar shago filin kasuwancin ta ma da wuri, ta wuce kasuwa, ta je ta sassaya wa maman haifiyarta wasu abubuwa, tunda ta tabbatar da cewa maman ta ce ta sam dole za ta fita da uzurinta. Ta sassayo mata wasu abubuwa dai kaɗan kaɗan ka ta dawo gida da shi ta kawo mata. Ku biyo mu a karo na gaba ku ji yadda suka karasa. Ku subscribe, ku comment, ku share. Assalamu alaikum.